laifi kuke haka matan da kuke biɗin samariya ku tuba na ce zuwa ga Allah ƙarshe na ku dai ba zai yi kyau ba. Matan aure ku bayaka tatin da kuke da samariya ku tuba na ce zuwa ga Allah ƙarshe na ku dai ba zai yi kyau ba. Allah ba mu nasara mai waka bai shirin fada ba duk wanda yake da laifuka in ya koye bai yi kuskure ba shi Allah wahidin gafur gare shi ba zai ki shiriya ba bai bayyana laifuka nasa wannan baya ganin kudansa. Matan aure na kira da ku daina ku kara martabar kowa satin da kuke da yan samari ku daina rabe yanin kowa mazaje na ku kun rike ilahu za ya haskaka ku aure sunna ta annabi mata ku rike shi babu wasa. Matan aure ku bayaka satin da kuke da yan samari ku tuba na kai zuwa ga Allah ƙarshe na ku dai ba zai yi kyau ba. Aure kamar na gamar ta ba mata su ku daina fallasa shi an samu kun shige daga ga wasu ku suna jiran zuwan shi sannan Allahu ya yi hani ga maza da su daina yin sakin shi al'arshi ma ta girgiza rabuwar aure hakan ta kunsa. Yan mata na yi kira a gare ku ku daina shaye-shaye ni dai a gare ku na tuni wata rana za ku zama iyaye ba kwado ba za ku su ‘ya'yanku za su yi wawaye wani ba ce ta zo haka ga digin ya hari ta fitaren sai. Kuma na waiwayo gare ku samari dole ne kiran ku da na cuta ku daina yi domin bai na wuye hannun ku sannan a gare ku na tuni wata rana kun ga haihuwar ku ‘ya'yan kwa kai musu haka na san da tudu yake da ƙarsaya. Ni dai kamar waziri nake mai waka in sako tunani na gode duk masoyi ne fatan ku nake na duk sa'anni ranar waka ne ban yi ba dan malam ne da kyan sufanni san komai nufinsa ne Allahu ku dai na wata gasa.